Wato jama'a kun ga wayannan mutanen da suke ta fitowa suke ta ihu wai kaza kaza su masoya annabi ne. Na rantse da Allah da annabi duk ƙarya suke yi. Target din da ya gaba ɗaya bai wuce kaina bane. A rikita abubuwan su lalace abubuwa su faru a ce ai J-Town ne sila. Kuma mutumin nan ya fi shekara 10 tun lokacin da aka kashe Debore yake wannan abu. Kuma fa kuke ga wayannan mutane kaga mutum ya sha fulta ya nutse yana bidiyo iya zagi na. Alkur'an ba su bane ainihin yan wiwi yan jungle. Wallahi sun fi kowa kaunar annabi. Yan wiwi yan jungle kaga mutum a jungle kullun cikin wiwi. Wallahi su ne ainihin masoya annabi. Wayannan da kuke ganin su a TikTok a kafa kyamara ana ta wani magana banza wallahi duka ƙarya ne. Wallahi ba masoya annabi bane ƙarya suke yi. Wallahi ƙarya ne. Wannan abun fani da aka taso yanzu ake ta ce a kaina dalilai guda biyu ne. Na ɗaya Allah ya mana ɗaukaka a TikTok. Kasa yanzu mu muke canja topic. Yanzu wannan maganar da suke in na ga dama yau akwai maganar da zan yi za su koma kanta kuma su bar wannan maganar. Wallahi zan iya canja topic din nan a yau. Na biyu an ganni da matawalle to ni barin gaya muku ko Netanyahu ne ya kira ni sai na je wallahi. Kun san dai shi yake kashe musulmai a Isra'ila ne ko a wace ƙasa ce? A ina ne wallahi ko Netanyahu ne ya kira ni sai na je dan durun uwarku. Ni ba bana neman sauki ko sulhu da kowa. Ku gane wannan. Ban neman sauki ko sulhu da kowa akan abin da ban yi ba. Wallahi na fi kusan annabi Muhammadu. Wallahi abin da nake yi domin kare mutunci annabi wallahi ba ku yi kuma ba za ku iya a social media ba. Matsoratan banza matsoratan wofi. In kaga sun fito za su kare to kai za ku ci uwarku ba. Wallahi ni ba abin da ya shafe ni ba. Ni na san ban zagi annabi ba. Ban kuma zagi addinin wani ba ballantana ya ce zai rama ya zagi addini na. Ba abin da ya shafe ni. Ina jin zafi in naga bidiyon mutumin nan dama ba yau na fara gani ba ni na fi shekaru da yi masa raddi. Malamai suka kira ni suka ce Aminu ku daina magana akan mutumin nan kuna yada abin da yake yi. Ku ba da kuke cewa mu muke zagin mun sa an zagi annabi kuke hada mu da wannan mummunan kalma. Lokacin da dan jahannama ya fito ku da kuke wannan ƙaryar soyayya. Ku ba kuke zuwa ku cika gidan shi ba ma iya annabi yake zagi ba. Yana zagin Allah ya zagi annabi. Ya zagi musu ba abin da bai zaga. Kuma ku dai ku dinnan da kuke wannan maganar ku kuke zuwa gidan shi kuke mai like kuke mai sharing. Ƙarya ce ba annabi bane a gaban ku target ɗinku ni ne. Bari ku danganta abin da ni abubuwa su faru a ce ai J-Town ne fara to ni nan gani nan bari. Nan gani nan bari dan uwarku duk wanda ya nema min sauki wai wanda suke fitowa su yi magana a kaina na bani kariya wanda suka fahimci gaskiya Allah ya saka muku da alkhairi. Amma duk wanda ya san ya kafe ni ya danganta ni da wannan kalman ubansa ya ci uwarsa. Allah ya tsine masa albarka bana neman sauki a gun kowa. Annabi kuma namu ne mu ne masu annabi mu muke san shi wallahi ku ba san shi kuke ba.